Ka waye da wannan yarinya? Na waye da ita. Zainab. Waye sunanta? Zainab sunanta. Me alaƙan ku da ita Zainab tsakani da Allah? Wannan tsakani da Allah gata takan zo wurina neman kuɗi. Kana ji? To idan ta zo wani lokaci sai in ɗauki naira 100 in bata. Wani lokaci in ɗauki naira 20 in bata. Sai ya dawo ta gwada min tana so mu rinka kwanciya da ita. Nake mata ke wannan nonon ki da kike gani gaban ki ba zai iya ɗaukan gaba na ba, gara ni ina baki kuɗin ina biya miki bukatu. Ya fi mu gashi na tsufa ba ni da ƙarfi yanzu. To a rana in ta zo da hantsi haka do za ta zo da rana. In ta so da rana za ta zo da bai hana ta zo da yamma ba. Duk dai ina dai kokari har Allah ya kawo ga ke ɗan ya shiga ciki. Kaga haka na shafa ran ɗinta. Kashe faɗi saboda Allah. To na shafa ran ɗin nake wannan nonon ki ba za ki iya ɗauka da ba. A ina kika saba da wannan aikin? Take mini a doya. Akwai wanda ta saba da su gata. Akwai wanda ta saba da shi tana zuwa suna kwanciya da shi a can. Nake to ai ni gaban mu ba zai zo daidai ba. To a ranar din in ba don ta kasa ba a ranar da za a yi sai ya kasance ya kasa nan ita na zo na kwanta a nan ita na babu yi daga bana zai ke haka ta tashi da ɗauki 200 na bata ba wani kasa sai nake mata ina zuwa kan da dogon jawabi ka kwanta da ita haka ne? Amma a ranar ba ina kwanta amma ba samu gaba da ya shige ta ba gaskiya gata. Zainab ya kwanta da ke gaban sa ya shi cikin gaban ki faɗa min gaskiya kai ka mana shiru shekaran ki nawa 14 so nawa yake kwanciya da ke ban san so nawa bane. Bai san so nawa bane? Me yake baki? Nawa? 100 nawa? 200. Dattijo? Na ga maka cewa kai tsoron Allah ka ga mu gaskiya. Ina zuwa. Mun samu labarin an zauna a ofishin mai anguwa, ka yi rubutu, ka